wani ya auri mace ya rabu da ita shekara 10, ta je ta yi wani auren ku har ta haihu, ta sake kashe auren, to sai kanin mijinta na farko shi yake neman ta, ya halatta ya aure ta, babu laifi, dan shi daman kanin miji ai muharrami ne mu'akkati, mana haramcin matar yayansa a wajensa a lokacin da yayan yake aurenta, amma lokacin da yayansa ya mutu zai iya aurenta. Lokacin da yayanka ya sake mata za ka iya zuwa ku je ku bi layi, ka je zance shi ma ya je zance, duk wanda aka daga sama aka buga sai ya haƙuri kenan insha Allah. So ya halatta ya aure ta, kuma ba wani taba zumunci. Allah ya mana mai kyau. mai tambaya ta gaba kuma ta ce ridda mace ce ta yi ridda ta fita daga musulunci, yanzu take so ta dawo, ta ce kuma sallolin da ta bari a baya sai ta biya su ko kuma lokacin da mutum yake baya musulunci ai ba sallah a kan shi, tun da daman ba musulma ba ce. Sallah tana kan wanda yake musulmi ne, wanda ya bar shi ne yana musulmi zai yi, amma ta riga ta bar musulunci sai kuma ta zo ta yanzu ta tuba. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Wanda ya tuba yayi imani yayi aiki mai kyau ya gyara, to Allah yana canja mummunan aikin sai mai da shi kyakkyawa. Ita sallah fa ba wai ma ridda ba, haka kawai idan mutum ya zauna ya daina yin sallah, ka san ana samun samari wani ya ɗauki lokaci mai tsawo baya sallah, me dalili? Haka kawai. Malamai suka ce zance mafi inganci, duk wanda ya bar sallah da gangan ba wani uzuri, to babu wani dalilin da ya ce ya rama ta ma, zunubinsa ya wuce ma a ce ya rama, sai dai ya je ta tuba ya ta istighfari. Saboda wanda shari'a ta ce rama sallah mutum biyu ne: man nama an salatin aw nasiha falyusalliha idza zakaraha. Wanda ya bacci ya bar sallah ko ya manta sallah, bacci mantuwa, waɗannan su ne abu guda biyu da ake rama sallah da su. To shi ba bacci yayi ba, shi ba mantuwa yayi ba, to kaga wannan da gangan ya bari, yana buƙatar ya samu wani nassin da ya ce ya rama. To balanta wanda ya ridda ya bar musulunci gaba daya, ai daman mutum yana kafiri ai ba sallah kansa, tunda babu kalmar shahada. Wali ya billah. wannan kuma yace da fatan mana da shawara lafiya, yace malam ina hukuncin matan da ta yi aure da wani sai rikici ya shiga tsakanin su har kuma suka je kotu ta biya kulki, sannan bayan ta biya ta fita daga baya kuma suka sake yin aure, malam ne hukuncin aure? Ba a sake yin aure ai, malamai sun ce idan an yi kulli ai bara a sake aure ba, tunda ta bashi wani abu kuma ya riga ya karba, shikenan ba na aure tsakaninsu, bai kamata su je su sake wani aure ba. Haka malamai suka faɗa, Allah ya musu rahama. Da haka idan za a yi abu a rinka tambayan malamai su yi bayani, a daina yin abu da ka. Duk wanda ya kuskure ya ce wa matarsa za su rabu, ta fanshi kanta, ta ɗauki kuɗi ta baka ka karɓa, halas shikenan.